labarin na. Duk da yake Sumayya yarki ce, amma tun da aka kawo ki asibitin nan take ta ɗawainiya da ke ita kaɗai, kuma har yanzu bata daina ba. Yanzu har akwai wani labarin ɗawainiya da za a ba wa uwa? Wannan ina ganin wannan ɗan iskan yaron da kuke haya a gidansu shi yake bibiyar Sumayya da neman biyan buƙatar ta fasikanci. Habu! Ke ba ke wacce kika kawo min rene a asibiti ba? Wani tsautsayi ne biyo da ke ta nan? Za ka tsaya mai magana ko ba za ka saurare ni? Bari ki ji in ga miki. Ba ki da tabbacin zaki bar nan gurin ba tare da mummunan rauni a jikinki ba. Sumayya da mahaifiyarta ba su da aiki sai na zagin ku da tsine muku a koda yaushe. To wai saboda me idan an zage ni zai rika daminki? Kar fa ka mance gidanmu duk ƴan daba ne. Don hakan aka zage ka abin yake min zafi. Kuma na ɗau alwashin cewa sai na san maka abin da kake so a wajen Sumayya. Labarina.